Jama'a matsalar mu a Najeriya APC ne. Ma'ana mutanen da suke mulkan mu ko in ce jam'iyyar da take mulkan mu a Najeriya ita ce matsalar mu. Domin matsalar Najeriya ta kankama ne. Matsalar Najeriya ta soma lokacin da aka ce APC sun yi ƙarfi a Najeriya. Inda wani mutum da ya kamata ya taimaki 'yan Najeriya a jam'iyyar APC to Buhari ne. Amma kuma shine mutumin da ya ba wa 'yan Najeriya wahala fiye da kowane mutumi da yake cikin jam'iyyar APC. Har yanzu ɗan Najeriya bai san me daɗin mulkin APC ba. Shekara 8 bai san me daɗi ba. Ga Buhari yanzu ga Tinubu yanzu ya ɗora. Hanyar mu guda biyu ne wanda demokuraɗiyya ta ba mu dama kawai. Shine ya kamata mu zama muna da haɗin kai. Mu zama muna da cooperate da za mu haɗe kanmu domin mu peaceful protest. Hanya ta fari kenan. Ita kaɗai ce hanyar da aka ba talaka domin ya isar da saƙo wa gwamnati. Hanya ta biyu shine dole mu haɗe kanmu wajen ganin mun kada jam'iyyar APC zaɓe mai zuwa. Domin ba zai yiwu ba ana mana mulkin kama karya. Matsalar gaba ɗaya daga jam'iyyar ne. Mutanen da suke cikinta ba sa ƙaunar mutanen da suke Najeriya. Don haka dole sai an kada APC kafin matsalolin Najeriya su zo ƙarshe. Domin su ne matsalar. Kaga ba yacce za a yi su magance, suna ganin daidai suke. Mu kuma muna ganin su ne matsalar mu. Ba yacce za a yi matsalar mu ta zo ƙarshe. Dole sai mun yi zanga-zangar lumana.